a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aljanu suna cutar da 'yan adam musamman idan aka zo komawa sabon gida ko idan mutum ya gina sabon gida. Wani lokaci mutum yana samun musiba ta aljanu a cikin wannan gidan. Za mu ambaci alamomi da za ka gane cewa a cikin gidan da ka koma ko a cikin gidan da kake zama akwai aljanu a cikinsa ko babu. Domin abin da ya jawo zan yi wannan bidiyon yau din nan, tun kafin na fito ofis ɗina aka kira ni, aka dinga kira na har na fito. Ina zuwa sai na iske wata baiwar Allah ce da yaranta guda su biyar ne ko hudu? Su hudu suka zo su hudu. Da Allah ya yarda muka kira aljanun, da muka ji history rashin lafiyan sai muka fahimci akwai iskokai. Da muka kira aljanun suka zo, da muka bincika dalilin shigansu jikin wannan yarinyar da suke hana ta ta aure, suke sa mata ciwon ciki, ita da ƙannanta su hudun duka suna fama da ciwon ciki matsananci, ko yaushe a je asibitin a dawo. Sannan kuma in mace ta samu miji sai zamanto auren ba zai yiwu ba. To da muka binciki iskokan sai suke faɗa mana cewa ai kakansu ne ya gina gida a gidansu, wato a wurin da su iskokan suke zama. So yana da kyau yayin da ka siya gida, yana da kyau lallai a ɗau malami ya yi addu'a, ko kuma kai a matsayinka na musulmi ka ƙarfafi zuciyanka ka yi addu'a a wannan gidan. Ga daga cikin alamomin da za ka fahimta cewa a cikin gidan akwai iska ko babu. Na farko, haka kawai wutanka yana kunne sai ka ji an kashe, ka rasa waye ya kashe. Na biyu, kana iya rika jin irin ƙara haka na ganyayyakin bishiya, ko kuma ka ji kaman tsawa a cikin gidan naka, kai kuma ka ga ba ruwa ake yi ba hadari bane a gari, ba wani abu ba. Sannan kana iya ringa jin koke-koke a cikin gidan. Kana ɗakin ka sai ka ji kaman a makocin ɗakin naka ana kuka, ko ana dariya, ko ana irin abu makamancin haka. Sannan haka kawai sai ka ga abin da ka ɗora a sama ya faɗo ya fashe, ba iska ba a wajen, ba ɓera ba ne ya wuce, ba komai, ba gaira babu dalili, kuma ba wai ya ɗan an samu kwazazzabe ba ne. Ya zan kwatanta abin, ba wai a ce an ajiye shi ba ne a irin kamar misali wannan littafin ne a nan haka kawai ba gaira babu dalili sai kawai ya zo ya faɗi, ko wannan ya faɗi. So wannan duk alama ne da yake nuna cewa a wannan gidan akwai iska. Sannan ƙofa tana buɗe kawai sai ka an rufe ta, ba iska ba ne, ba wai abun ƙofan ba ne yake a yanayin da zai iya rufewa. Haka kawai ka ga cewa ƙofar ta rufe. Sannan za ka ajiye abu a cikin gidan ka zo ka neme shi ka rasa. Sannan uwa uba masifa, Allah ya kare mu, kawai ka ga wani yanki na gidan ya kama da wuta, a rasa menene dalilin da ya kawo wannan wutar a gidan. Wannan duk yana cikin alamomi da mutane da yawa sun shaida. Sannan daga cikin alamomi da ake samu har wa yau, haka kawai a cikin gida sai a rika ganin macizai, a rika ganin kunamu, a rika ganin tana ba gaira babu dalili. Abu ya yi yawa dai a cikin gida, ya wuce na hankali. Sannan in kana cikin gidan sai ka ji kana jin kunci da damuwa a cikin ranka. Duk wanda ya zauna a cikin gidan sai ya ji yana jin kunci da damuwa. Sannan in an kwanta bacci so da yawa sai a rika yin mafarki wanda zai ringa tsorata mutum, wanda zai rika sa shi damuwa. Like in kana cikin gidan sai ka rika samun palpation, mutum ya ta ringa jin faduwan gaba, mutum ya ta ringa jin faduwan gaba. So duka da alamomi da yawa wanda ana samun su a cikin, like dai inda ka koma sabon gida ka ji baka gane yanayin rayuwar da kake ciki ba, so yana da kyau a nemi malami da yake ruqya, malami da yake bada magunguna na iskokai, yayi nazari akan abin, ya ga kuma ta wacce hanya za a bullo mawa wannan al'amari. Mukan taimaka a cikin wannan babi
amma za ka iya zuwa ka ga ba a taimaka ba saboda ya danganta a yanayin da ka zo insha Allah. Na har kullum Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban kamfanin Mika Spices Islamic Chemists and Clinics. Mun gode.